Ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk sanda muka ɗaura sabon shirin. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce wanda take dauke da darasi babba gare mu gaba daya. Wani bawan Allah ne iyayensa suka manyanta, kuma ya fahimci cewa iyayen nan nashi babu abin da suke so a duniya kafin Allah ya dauke su kamar su gina masallaci, domin sun saurari hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci a nan duniya, to Allah zai gina masa gida aljanna. Burin iyayen kenan su samu kuɗi su gina masallaci, ba su samu ba har tsufa ya zo musu. Wannan dan nasu shi kadai wanda suka mallaka, shi kadai suka haifa, ya je ya siyar da gidansa. Da ya siyar da gidan saboda kada iyayen su gane ya siyar da gidan, sai kuma ya kama gidan haya, sai ya ɗauki kuɗin ya je gina wa iyayensa masallaci, kuma ya saka sunansu a jikin masallacin cewa wannan masallacin wane da wane ne. Lokacin da za a fara sallar farko a masallacin, ya gayyato mahaifinsa suka zo. Mahaifin yana gani ya ce, ɗana ya ce, baba burinka ne na cika maka a rayuwa na gina masallaci, gashi na gina maka. Mahaifin nan ya yi hawaye na murna da jin daɗi, ya ɗaga hannu ya yi wa ɗansa addu'a. Ana nan da sai ya kasa biyan kuɗin hayar gidan da ya sayar, ya kama haya, sai fara samun matsala wajen biyan kuɗin haya. Wata rana mai gidan sai ya same shi, ya zaunar da shi, ya ce, wane, kaga yanzu ba ka iya biyan kuɗin haya, amma wace matsala ce ma ta kai ka kana zaune da gidanka za ka zo ka siyar? Ya yi shuru. Wannan mutumin ya matsa masa, ya ce, ka gaya min dalili. Sai ya ce masa, to wallahi gashi na siyar, na gina wa mahaifina masallaci saboda burin su kenan a rayuwa. Wannan mutumin da yake mai arziki ne kuma yana da kadarori da yawa, maganan ta ratsa shi. Sai ya ce, malam, ya ce, gidan nan da kake ciki na mayar maka gidanka, na mayar maka gidan, ba zan karba ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Ku duba, da ya ɗauki gidansa guda ɗaya da ya mallaka ya gina wa iyayensa masallaci, Allah maɗaukakin sarki ya sa gidan ya dawo hannunsa. Ga buƙatar iya gina wa iyayensa masallaci ta tabbata, kuma ga gidansa ya dawo hannu, gashi ya samu lada, kuma ya yi wa iyayensa sanadin ginin masallaci domin su samu tsira ranar tashin alkiyama. Allahu akbar. Allah ka azurta mu da 'ya'ya na gari waɗanda za su ji tausayin mu, su yi mana abin da zai taimaka mana wajen saduwar mu da Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.